Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu ta DGM Technology. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Yau in Allah ya so ya yarda zan nuna mana yadda mutum zai tura wa abokinsa ko kuma abokanansa bidiyo ta WhatsApp wanda ya kai kimanin 2 GB ko sama da haka, ba tare da ya yi amfani da wani application ba. To idan kana so dai ka tura wa abokinka ko abokananka wani bidiyo da ya kai 2 GB ko sama da haka, kaga za ka iya tura kamar fina-finai kenan iri daban-daban ta hanyar WhatsApp ɗinka ba tare da ka yi amfani da wani application yayin turawa ba. To da farko dai sai ka taɓa menu ɗinka, sai ka shiga cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka sai ka tafi ka lalubo WhatsApp ɗin naka. To bayan ka buɗe WhatsApp ɗin naka kamar haka, sai ka lalibi application, ma'ana contact ɗin da kake so za ka tura wannan bidiyo, kamar a ce shi ne wannan kake so za ka tura, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To bayan ka shigo cikinsa kamar haka, ga wani abu nan kusa da ɓangaren kusa da kyamara ɗin nan, sai ka taɓa shi ka shige shi kamar haka. Bayan ya buɗo ma fuska kamar haka, zai nuna ma zaɓuka wajen guda 7, ga document, ga kuma kyamara, ga gallery, ga audio, ga kuma location, ga contact, ga phone. To sai ka taɓa wannan na farkon document. Kana shigowa cikin document, gashi nan zai sake nuna ma zaɓuka guda 2, gashi nan browser document da kuma choose from gallery. To sai ka zaɓi wannan na biyun, choose from gallery. To bayan ya shigo da kai nan zai nuna duk ga bidiyoyin ka nan da komai irin haka, sai ka zaɓi duk bidiyon da kake so za ka tura mai, ko da ya huce nauyin 2 GB, insha Allahu rabbi za ka tura ta wannan ɓangaren ba tare da wata matsala ba. Sai ka zaɓi bidiyon, kamar a ce wannan ne kake so za ka tura, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi sai ka sake taɓa shi kamar haka. To kaga zai kawo ka zuwa kan contact ɗin naka. Kana zuwa kurin sai ka taɓa wannan alamar ta sending. To kana taɓawa insha Allahu rabbi gashi nan bidiyon nan take ya tafi ba tare da wata matsala ba. To kamar haka insha Allahu rabbi kake so za ka tura wa abokinka ko wasu abokananka wani bidiyo ko wani fim da ya fito. To ta haka za ka tura mai, ko da ya huce nauyin 2 GB, insha Allahu rabbi za ka tura wa mutum ta hanyar WhatsApp ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Dan Allah dan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu ta DGM Technology, kar ka manta dan Allah ka danna mana subscribe. Idan kuma ya kasance dama kana cikin channel ɗin, to da Allah ka daure ka danna mana like, domin danna like ɗin nan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ƙara yi muku wasu bidiyoyin makamantan irin waɗannan kuma akan lokaci insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.